Tauraruwar fina-finan Hausa Saratu Gidado, wanda aka fi sani da Daso, ta bayyana mana cewa ita ma har yanzu ana damawa da ita a cikin harkar fim, kuma tana nan a yadda aka santa, sai ma abin da ya karu. Jaruman ta faɗi hakan ne a lokacin da suke tattaunawa da wakilin Netflix dangane da rashin ganinta sosai cikin fina-finan da suke fitowa yanzu. Ba ja da baya na yi ba, ina nan ina ci gaba da harkata ta fim, sai dai ka san a farkon shigarmu fim ba a yin fim ɗin da yawa, kuma ga mutane suna kyamar harkar fim ɗin. Ana haka muka buga kirji muka ce mun ji mun gani, muka fito ake yin harkar fim domin sana'a ce kamar yadda kowa yake yin sana'arsa. Ana haka sai daga baya mutane suka fara fahimtar mu, harkar fim na ci gaba da faɗaɗa, mutane suke sha'awar shigowa don a dama da su, mai jari ya shigo, wadda bai da jari ya shigo. Don haka sana'ar sai ta zama kowa yana shigowa, hakan ya ƙara bunƙasa harkar. Don haka sai jarumai suka yawa a cikin masana'antar, wannan dalilin yasa bana cika fitowa a kowane fim. Amma har yanzu ina cikin masana'antar kuma ana damawa da ni, don har yanzu da ita nake ci, da ita nake sha, har ma in taimakawa na ƙasa da ni. Ko shin a wani lokaci aka fi cin gajiyar fim? A cewar jarumar, gaskiya cin gajiyar harkar zan iya cewa mun fi ci lokacin baya, saboda a lokacin bamu da yawa, kowa mu yake kallo, sai ya zammana kowa yana son mu. Sai ka ga mutum ya yi fina-finai masu yawa amma ba ko a ina aka san shi ba, sai dai ɓangaren samun aiki a yanzu aka fi samun aiki. Gaskiya yanzu na fi samun ayyuka, amma da yake abin ya yawa kamar yadda na faɗa maka a baya, ba lallai ba ne na fito a kowane fim ba. Ko shin ya jaruman take kallon kanta yanzu? Ina kallon kaina a matsayin jaruman fim da zan iya kowane irin fim, don wanda ya san ni a baya ya san babu wani fannin da bana hawa, kuma na taka rawa a zo a gani. Duk dai yanzu shekaru sun ja, wani role ɗin mun bar wa yara, amma dai yanzu duk wani irin role ɗin da aka bani dai yayi daidai da ni. Zan hau na iya ƙoƙarina, don ni harkar fim na ɗauke shi sana'a ce, kamar yadda mace za ta fita daga gidan aure ta tafi wajen aikin ofis, haka ni ma nake fita daga gidan mijina na je wajen fim a biya ni. Don haka daidai nake da duk wata mace da take aikin ofis. Abin da ake bukata dai duk inda mace take ta tsare mutuncinta. Daga ƙarshe dai Saratu Gidado ta yi fatan alheri da dukan masoyanta da suke tare da ita tsawon lokaci, da fatan Allah ya bar zumunci.